ni ne na tashi zan yi alwala a nan gurin lokacin sallah yayi, na bude famfon nan babu ruwa, zan yi taimama dan in zo in bi sallah, ko kuma sai na tafi koda daga nan zuwa kilomita 1 ne in neman ruwa? Kai tsaye zan yi taimama in shiga sallata, ko da ina tsammanin akwai ruwa nan da kilomita 1 zan yi taimama. A nan inda zan yi sallar nan ne na nemi ruwan na rasa, magana ta riga ta kare. Ba sai na tafi kuma neman ruwa wani gari, wani ƙauye, wani menene, kamar da ɗansu malamai suka ce a mil 5 da a'a har sai ya zanto cewa baki min alwaqtid daruri kaza, abin da ya rage a cikin lokaci na larura kaza kafin ka yi taimama. Ai abin da ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi tafiya shi da sahabbansa, an kwana a wani masauki ko an tsaya a wani masauki, an yi sallah an gama, ana yin sallah manzo Allah ya ga wani mutum a gefe guda, yace kai me yasa baka yi sallah da mu ba, kai ba musulmi bane? Yace ni musulmi ne ya manzo Allah. Ce me yasa baka yi sallah da mu ba? Yace janaba ta same ni bani da ruwa. Yace to kuma kake yin taimama? Bai ce ba kuma kake zuwa ka nemo? Manzo Allah kauce kuma kake yin taimama? Ai kawai sai kai taimama ka shiga, ma'ana sai ka tashi neman ruwa. Kaga malaman da suka ce ba sai an nemo ruwa ba, wannan shine hadisin su. Don haka in sun faɗa kar ai musu inkari, kuma hadisi ne ingantacce. An gane ko? Saboda haka fatayammamu sa'idan tayyiban, in ba ku samu ruwa ba sai ku yi taimama a ƙasa wadda take mai kyau. Lafazin sa'id malamai sun yi sabani a kansa. Waɗansu malaman suka ce as-sa'idu ƙasa da duk abin da yake kan ƙasa. Don haka dutse ya shiga ciki, yashi ya shiga ciki, ita ƙasar ta shiga ciki, sannan wato bishiyoyi da itace na kan ƙasa duk sun shiga ciki, don sunansu as-sa'idu. Da haka ya halatta wajen taimama ka taba kasa, ya halatta wajen taimama ka taba bishiya, haka suka ce, in dai a cikin kasa din ta fito, ba wai an riga an sare jijiyarta ba ta zama itace akan kasa, wannan ba za ka taba ba. A'a, jijiyoyinta da saiwarta na cikin kasa, suka ce sai ka taba ta sai ka taimama, dan shine as-sa'id. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin as-sa'idu shine wajhul ardi, abin da yake kasa din kanta, ba abin da ya fito cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne as-sa'idu, ko shakka babu wannan zancen ya fi ƙarfi sama da wancan zancen da yake cewa ka iya taimama akan bishiya, akan ciyawa. Lalle sai mutum ya samu kasa, shine fatayammamu sa'idan tayyiban. To ita kuma taimama abu ne mai sauki, mutum zai bugi kasa ne sau daya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan hannu. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskarsa gaba daya, ko ina a jikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, daga mabubbar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafi, shikenan ya kammala taimama. Wanda ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi, don hadisi daga cikin hadisai mafiya ingantar hadisai a babin taimama, hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar dan Khattab, na rasa ruwa ya zan yi in yi sallah? Haka ya ce ba za ka yi sallah ba sai ka nemi ruwa. Sai Ammar ya ce a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da kai manzon Allah ya aike mu, lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu ba ruwan da za mu yi wanka, kai ka ce ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kwaɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da kai muka tambaye manzan Allah, muka ce ga abin da ya faru. Manzan Allah ce haba, ai ba sai ka birgima duka jikinka ba, yace ai ya ishe ka, ka bugi ƙasa ɗin da hannayenka, ka bushe, sai ka shafi hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafi fuska, shikenan sai ka yi sallah. Wato kaga kenan a cikin taimama bugon kasa so ɗaya ake yi, a cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kadai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma a yi bugon kasa so biyu, shine hadisin Abdullah dan Umar wanda al-Imam at-Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'ifi, da yace at-tayammumu darbatani, darbatun lil kaffayn wa darbatun kaydil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al-mirfaqayn, hadisi ne da'ifi. Da hadisin Abu Dawud wanda shi ma hadisi ne da'ifi, cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Sabit al-Abdi, da'ifi ne ba a karban hadisin sa. Saboda haka ingantaccen hadisi kawai a shafi fuska da hannu zuwa wuyan hannu, shikenan magana ta kare. Amma sai ga cewa idan mutum ya tashi yin taimama kamar zai wani katon aiki, sai mutum ya taba kasa haka, yi haka da hannunsa ya da wani haka a hankali
yana wani haka da hannu wa har burgewa ake wallahi tallahi bid'a ce ma anzalallahu bi amsa wai hannayen kansa rabu da juna ana ta yin a hankali sannan a sake yin wani haka wai kasu abin nan da sauransu wallahi baya da asali cikin addini. Ibn al-Qayyim yace baya da asali cikin addini, duba cikin Zadul Ma'ad fi hadi ba. Fa tayammamu dan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ko shafi fuskokinku ko kuma shafi hannayenku. Malamai sun tattauna wajen lamastumin nisa me ake nufi da allamsu a nan gurin. Waɗansu malaman suka ce shafar mace ta